Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo a wannan channel tamu mai suna Umari Tech TV. Insha Allahu a yau za mu nuna muku wani subscription wanda za ku samu bonus a layin MTN. Yawwa, da farko za ku koma tsarin MTN Beta Talk. Za ku koma tsarin MTN Beta Talk, ga yanda ake koma MTN Beta Talk. 123*2# za ka tura a layin da za ka koma. Gashi nan sun nuna maka tsare-tsaren su, ka zaɓi lamba 1 ka koma Beta Talk. In ka koma Beta Talk, yawwa, to za ka deposit, za ka sai kati na 300 ka tura a cikin sim ɗin naka. In ka sai kati na 300 za ka tura a cikin sim ɗin naka, ko ka yo momo ko kuma ka sai normal kati ka tura, daidai yanda kaga zai fiye maka sauƙi. Yawwa, to in ka tura katin 300 a cikin layin ka na MTN kana tsarin Beta Talk, za su baka bonus na 750. Yawwa, to in suka baka bonus na 750, yawwa, to za ka fita sai ka je ka ɗauko ma MTN app, in kuma kana da shi to sai ka shiga. Wannan shine ma MTN app, kun gani ina da bonus 3750. To in already kai deposit na 300 za ka ga kuɗinka anan sama, sannan za ka ga bonus ɗin 750 anan. Yawwa, to abinda za ka yi, za ka saita my MTN app da line da kai deposit na 300 na katin 300 a ciki, sai ka zo ka shiga nan inda aka rubuta buy bundle ɗin nan. Yawwa, kana shiga sai ka zo ka danna wannan wajen da aka danna aka rubuta data and voice bundle, sai ka shige shi. Yawwa, kana shigarsa to gashi nan za ka ga zaɓuɓɓukan wajen guda 3, sai ka lura, sai ka shiga lamba na daily ɗin inda aka rubuta daily, tunda already kana da 300 akan layin ka kuma sun baka bonus na 750. To sai ka zo nan wajejen inda aka rubuta daily ɗin nan, gashi nan an rubuta 300, za su caje ka naira 300, za su baka 1500, za su baka 50 MB, kuma wannan abin zai yi kwana 7 sannan zai expire. To ko ka danna, sai ka danna buy now. To gashi nan kana danna buy now sai ka zo process to pay, sai ka danna. To in already ka riga ka sa katin, daman na gaya muku za ku sa katin a ciki, sai ka danna pay with bank. In kuma baka sa ba za ka iya pay with airtime, in kuma baka sa ba za ka iya danna pay with bank. To yawwa, kana gani za ka danna, kawai MTN za su ɗauka, za su ɗauki naira 300 nan za su baka 15. To kaga za su baka 15 kuma ga 750 naka da ka samu a baya, ka ga 2250. Wannan 2250 ɗin da aka samu a naira 300 kacal za ta yi ma lasting sosai. Aƙalla za ka shafa wajen awa 2 ko awa 3 kana kira da shi. Na gode, ni ne naku Umari Tech TV. Ku danna mana subscribing, hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Hakan kuma zai sa da mun saki wani sabon bidiyo kamfanin YouTube su sanar da ku. Na gode.